Masu sauraron mu assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Aisha Humaira. Masu sauraron mu idan ba ku manta ba mun tsaya a daidai inda Umma ta yi ajiyar zuciya ta ce to Maryam na gode da shawarar ki. Zan yi wa babansu magana in ya dawo in ji ko zan amince. Ita ma kuma zan tambayi ra'ayinta in ji. Da aka yi sallama ta tafi. Masu sauraron mu kafin mu ci gaba muna roƙon ku da ku danna mana subscribe a tashar mu ta Najma TV da MD a tunani. Mun gode. Aisha Humaira littafi na hudu. Har bayan kwana uku Umma tana ta tunanin maganganun aminiyar ta ba ta san Aisha ta ga kamar ba sa son ta ne ya saka za su tura ta aiki a gurin siyar da abinci saboda mutanen da suna yi wa duk mai harkar sayar da abinci wani kallo na daban amma ita ta san mama tana daga cikin mutane masu riko da aƙidar musulunci sosai dan ta san ko ita ba za ta gaya masa addini ba kuma ta san yadda 'ya'yanta suke da tarbiyya a rana ta uku ne dai ta daure ta ga abba shawarar da ta yi da mama ta yi shiru tana jiran ta ta ina zai fara yi masa faɗan za ta mayar masa da 'ya kamar 'yar sallah amma ga mamakin ta sai ta ji ya ce in dai hakan zai taimaka mata wajen samun mijin aure na amince ta fara zuwa ɗin sai kuma Umma ta ji babu daɗi ta so ya ɗan yi masa faɗa ko yaya ne ya nuna mata ya damu da 'yar tasa ta ce ai ba zancen mijin aure ba ma alhaji yadda za ta koyi shiga mutane ita ma take jin daɗin rayuwa irin na sauran mutane shi muke nema mata ya ƙasar ya ce ku mata ƙarama ƙwaƙwalwa ne da ku wani irin jin daɗin rayuwa kuma wani irin shiga mutane kuma ke so ta koya me ya rage a rayuwa Aisha kuma in banda mu yi ta mata addu'a ta samu miji ta ya aure ke kullum ana nuna miki annabi kina ransa ido ya tashi ya ɗauki hularsa ya saka ya fice duk cikin Umma babu daɗi ta rasa sanin inda abin da take daidai ne ko ba daidai ba ne tana neman shawara ta ɗauki waya ta kira sista ɗinta Aunty Bilkisu wacce take aure a Kano unguwar Dutse. Aunty Bilkisu tana da zafi sosai don haka ita ma ta fi shiri da Aisha akan Khadija tana ɗaukar su gaisa cikin raha kuma yana tambayar lafiyar iyalin kowa Umma ta ce Bilkisu shawara nake nema Aunty Bilkisu ta ce ina jin kiya dan Umma ta bata labarin duk halin da ake ciki da kuma amsar da ta samu daga mai gidan nata sun jima suna tattauna magana suna lissafa good side da bad side ɗin aikin da Aisha za ta fara zuwa a ƙarshe da suka ga cewa don haka suna ganin Aisha tana da tarbiyya sosai da kuma kamun kai don haka da wahala a samu gurɓacewar tarbiyya wanda hakan shine ba ta sai din da suka yi consider maganar mutane sun ajiye ta a gefe tunda dai duk abin da za ka yi ba za ka taɓa yi wa mutane daidai ba da wannan shawarar Umma ta kwana washe gari suna breakfast sai breaking news din ta ce Aisha ina son za ki fara bin Khadija makaranta za ki ke zama a gurin mama kina taya ta ayyuka a cafeteria da yamma sai ki dawo gida Aisha jin magana ta yi wani iri ta kasa yanke hukunci me take ji a ranta Khadija ce ta ajiye cokalin hanta ce Umma me kike cewa aikatau za ku tura Aisha cafeteria abba ya haɗa ya ce waye ya ce miki aikatau zaki kin ji an ce za ake biyan ta kuɗi ne ko makamanta zuwa za ta yi ne kawai saboda ta rage zaman gida nan take hawaye tara a idan Khadija ta ce gaskiya ni dai ba a yi min adalci ba wannan ai zubar min da kira na za a yi kawai kuma muna tare da friends dina sai kuma a ce ga sista ta ce tana siyar da abinci a cafeteria da wani idan zan kalli yan ajinmu wani haushi ne ya kama Aisha Khadija tana da son kanta da she cared about no one but herself kawai sai ta samu kanta da cewa Umma na yadda zan rinka zuwa zan fara daga gobe da sauri Khadija ta miƙe ta turo baki tana bubbuga kafa ta shige ɗaki Umma ta yi ajiyar zuciya ta ce Allah shirya min ke Khadija aka kuma ya kamar bai san me suke ba washe gari kamar yadda Aisha ta saba tashi da asuba haka ta tashi cikin sauri ta fara ayyukan gida ta yi shara ta yi motsi ta shiga kicin ta dama kunu ta fera doya ta ɗora sannan ta koma ɗaki da sauri ta yi wanka ta dawo kicin ta fara soya doya sai ka Umma ta zo ta karɓa tana ƙarasa ita kuma ta koma ɗaki ta shirya sai a lokacin Khadija ta tashi tana ta faman bata fuska ta shiga wanka sai da ta gama breakfast sannan ta fito ta yi kwalliya kamar mai zuwa gidan biki amma ta zura dogon hijab har ƙasa tana buɗe kwana abincin zai tsaki jiya na ci yau ma a ce doyar zan ci Umma ta ce uban waye ce kar ki tashi ki dafa abin da kike so kina bacci aka dafa miki abinci maimakon ki ce kin gode sai complain
Khadija kunu kawai ta sha. Abba ya ɗauko 500 ya bata ya ce ta ci abinci a makaranta. Ba kunya ba tsoron Allah ta karɓe duk wadda cewa jaka ta take da kuɗin samari. Abba yana gama yake su tashi a kirki ya wuce gurin aiki. Da sauri Aisha ta shiga ɗaki, minti biyu sai ga ta fito, duk suka saki baki suna kallon ta. Hijab ne a jikinta ita ma dogo, amma ba shine abin mamakin ba. Da kaf ne a ɗaura a fuskarta, babu abin da kake gani sai idanuwanta. Ta tsaya ta ce Abba na fito. Umma ta yi ajiyar zuciya, sai a lokacin Khadija ta ɗan saki fuskarta. Ta ji daɗin saka na ɗin da Aisha ta yi, saboda ta san babu wanda zai gane ta, ballanta na yi danganta ta da ita. Tunda aka sauke ta a bakin gate, kowa ta kama hanyar ta. Aisha ta yi hanyar cafeteria, Khadija kuma ta yi hanyar hostel. A haka rayuwar ta ci gaba da tafiya musu. Kullum za su ta tare, amma suna shiga kowa zai kama gabansa. Da farko Aisha ta fara zuwa gurin mama ne kawai, saboda Umma ta ce mata ta je kuma ba za ta iya yi mata musu ba. A hankali kuma sai ta fara jin daɗin abin, don sosai mama take janta a jikinta. Sa'a da Binta kuma sun zama tamkar ƙannanta, sosai take jin daɗin aiki a gurin. In ta shiga tun safe ta fara abinci, ba su tafiya gida sai karfe 5. Shi ma mama ce take cewa ta tafi gida ba wai don sun gama aiki ba ko kuma don ta gaji. Zaman ta abun ya saka ta ƙara ƙwarewa a harkar girki, da yanzu ta iya dishes na different duk girki kuma da aka koya wa Aisha in ta yi sai ka ji ya fi na wanda ya koya mata da din ba daɗi. Amma har yau ba ta iya buɗe fuskarta, kullum da niƙaf take so, kuma har ta tafi ba ta cire shi. Yanayin cafeteria ɗin hall ne madaidaici da service da kujeru a ciki, sai doguwar kanta a ƙarshe inda tana ake ba da oda ɗin abinci don koldo ne a bayan kanta. A hannun damansa kicin ne, sai hannun hagu kuma ɗaki ne mai haɗe da toilet inda su Aisha suke zama su huta kuma su yi sallah. Sosai Aisha ta fara saba da customers ɗin, har wasa suke da dariya. Yawancinsu sun san ƙwarewa Aisha akan harkar girkin, don haka in sun zo sai su ta neman ta a yi ta wasa da dariya. Da su Binta suna cewa su ma sun iya abincin ai, amma duk da haka Aisha ba ta cire niƙaf ɗinta ba, har yanzu ta kasa samun confidence ɗin fesin mutane da fuskata. Gani take suna ganin cewa ita ba kyakkyawa ce, za su fara kyamata. Ta riga ta saka a ranta cewa ita ba ta da kyau, kuma mutane sun fi son kyakkyawa. Khadija san ba ta zuwa cafeteria ɗin da Aisha take aiki, don ba ta san abin da zai danganta ta da ita. Wannan ya saka san ba su taɓa haɗuwa a cikin makaranta ba. In sun raba a bakin gate, sai dai kuma in sun koma gida suke sake haɗuwa. Wata rana su Aisha suna cikin aikin sai ga oda daga ofis ɗin BC emergency. Ana buƙatar abinci za a kai wa bakin BC. Ba tare da shakkar komai ba, mama ta ce Aisha ta haɗa abincin. Nan take Aisha ta kira su Binta don su zo su ta haɗa. Ta buɗe freezer ɗin su ta tabbatar tana da duk abin da take buƙata. Ta yanke shawarar za ta yi grilled catfish, buttering macaroni da kuma coconut pieces as appetizer. Farko suka yanka cabbage da carrot da albasa da attarugu. Yanka mai kyau, ta ɗauko katon catfish ta wanke ta cire kayan ciki, ta ɗebo yankakkun attarugu, tumatur, tafarnuwa da albasa ta zuba a tukunya. Ta zuba ruwa da ɗan kaɗan ta rufe, sai ta yi laushi, sannan ta buɗe ta zuba gishiri ɗan kaɗan da magi, ta saka mai kaɗan ta ɗan soya masa. Ta ɗauko kifin da ta wanke ta ɗan tsara saman shi da ƙasan shi yadda ƙasan haɗin za su ratsa shi. Ta samu ƙaramin bowl ta haɗa magi, onga, magic, diesel, big mama da kori, sai daidai yadda ta san za su ishi kifinta. Daga nan sai ta ɗora kifinta akan boil paper, ta barbaɗe shi da haɗin magi da kuma sauce ɗin attarugun tattai. Ta tabbatar ko ina ya samu, sannan ta nannaɗe boil paper ɗin ta saka shi a oven ɗin da ta kunna tun ɗasa. Daga nan sai ta koma kan macaroni, ta tafasa ɗaya ta yi mata ta tace ta ajiye, ta ɗebi yankakku wankankun cabbage, carrot, green peas ta tafasa ɗaya ta tace ta ajiye, ta tafasa kwai shi ma ta yanka ƙanana ta ajiye. Dama suna da tafasasshen nama, shi ma ta ɗauko ta yanka ƙanana ta ajiye. Ta ɗora empty tukunya akan wuta, ta zuba butter mai yawa a ciki, sannan ta zuba yankakken albasa ta mai yawa tare da attarugu da kayan kamshi a ciki. Ta rinka juya har sai da albasar ta yi brown, sannan ta ɗauko yankakkun kayan lambun da nama da kwai duk ta zuba a ciki. Ta yi ta soya su a tare har sai da suka haɗa jikin, sannan ta zuba ruwan naman kaɗan a kai, ta zuba gishiri da magi da kori, sannan ta kawo tafasasshen makaronin ta zuba, ta juya ta rufe. Minti 5 ta ƙara juya ta sauke. A lokacin ta duba kifin da shi ma ta gaya, sai ta sauke. Daga nan sai ta ɗauko ƙwai guda 4 ta fasa a bol, ta cire ƙwanduwar ta ajiye a gefe, ta zuba gishiri kaɗan, suga kaɗan,
don rika kaɗa har sai da ta ga yanar ke yayin ruwa sosai, sannan ta ɗauko gogaggiyar coconut guda 2 ta zuba akan kwanta juya har ka haɗe cikin ta saka teaspoon ta rinka jera akan farantin gashi sannan ta saka a oven ta bar shi 5 minutes sannan ta sauke. Tana gama ta haɗa komai ta jera ta bayar aka kai Senate Golden inda ofis ɗin DC yake. Hatta mama sai da ta mamakin daɗin abinci. Ta ce Aisha Allah yi miki baiwa kuma insha Allah wannan baiwa za ta kai inda baki taɓa tsammani ba. A nan na kawo ƙarshen littafi na 4. Sai mun haɗa a littafi na 5.